Malam Usman, ka san wannan? Na santa. Hafiza ce, matata ce mai girma mai shari'a. Wallahi ni ban dace da kai ba. Kai mutumin kirki ne, ni mutuniyar banza ce. A zamana da kai, ka kyautata min, ni kuma kullum sai dai na musguna maka. Masu girma alƙalai don girman Allah ku roƙe shi ya sake ni, domin na aikata masa mummunan laifin da idan duniya ta ji za a tsane ni kuma ba zan taɓa gafarta wa kaina ba. Me yasa kike ganin cewa ke mai laifi ce a wajena? Ni babu abin da kika yi min, kuma ba zan sake ki ba. Dan girman Allah ka sake ni, ba na so haƙƙin ka ya kai ni wuta. Dan girman Allah ka taimaka ka sake ni. Wallahi ba zan sake ki ba, saboda ni babu abin da kika yi min kuma ina son ki. Gabaki ɗaya yaran da na haifa da kai ƙwaya biyu ba naka bane, duk a waje na yi cikin su na kawo. Ƙarya kike yi, wallahi ƙarya kike. Suleiman da Abrahaman ƴaƴana ne. Menene hujjarka da tabbacin cewa yaran nan da ake magana akan su ƴaƴanka ne? Ba ni da hujja ta zahiri ya mai girma mai shari'a. Kuma a halin da nake ciki yanzu, gwiwata ta sare, ina cikin rudani. Hafiza, mene miki da zaki saka min da irin wannan a matsayina na dan adam? Babu abin da ban yi miki na kyautatawa. Usman, shi yasa na ce baka dace da ni ba saboda ni butulci. Kai kuma dan halak ne. Ba ni da kirki, kai kuma mai kirki ne. Wallahi a tsawon zamana da kai baka taba cutar da ni ba. Amma kai haƙuri, ka sawaye min idan ka ci gaba da zama da ni ba zan taba yafewa kaina ba har abada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga soyayya ce, mun tantance, mun jajirce, kar ki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya jamana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya, soyayya. Bari yin kuka, share hawaye.